Wayyo Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dan Allah ku kalli wannan bidiyo. Dan Allah ku kalli wannan bidiyo. Wannan abun fa mutanen Nasarawa ne, Nasarawa local government area. Mutanen ne 'yan ta'adda suka je suka koro su daga wajen, kamar inda kuka gana ciki wannan bidiyon fa ba su san ina da su je ba. Kawai dai sun san da su bari ƙauyen. Garin su ne fa inda suke zama, wani sun su wajen aka haife su, wajen suka tashi, wajen ba su taɓa fitowa daga gidan nan ba. Nesan wajen da zuwa cikin garin da suke zuwa ba yana da nisa sosai, yana da nisa, amma duk da haka suna takawa. Ga sunan ga yara waisu sun yi goyo a baya, ga dattawa, ga mata masu ciki da sauransu. Wannan wani irin kasa muke, wani irin hali ne muka samu kanmu a ciki. Kowanne rana muna ta magana a kai, sai mutanen nan sun kulle kunninsu kaman ba su jin mu. To wallahi ko sun so ko ba su so ba, sai sun tsorare mu, sai sun ji mu na dole. Domin wannan mutane ba inda za su je, wajensu ne za su je. Inda ina wajen wallahi zan turo su gaban government house su je su kwanta wajen. Kowa ya je gaban gidan government house, so that ba za su iya fita ba tare da sun yanku ba za su iya shiga ba tare da sun yanku ba. To in kun takura musu haka dole su nema mataki. Kuma wannan gwamnan yana cikin gwamnonin da muke magana kansu cewa suna kokari, wato AA Sule kenan ko, muna magana kan yana kokari kan a kasan shi. Amma ko yake kowane gwamnati na da abin da yake damin shi. Rashin tsaro ya takura mana. Yanzu ya zo wajen da dole sai an ɗauke mataki a cikin murya ɗaya. Kuma wani abin da na duba kuma na fahimta shine wannan ta'addancin fa ba a taɓa jinta a Lagos ba. Ba a taɓa ji ba, shi yasa nike ce 'yan arewa suna da hannu a wannan abin wallahi. Suna da hannu, ba haka ba da sun haɗa kai sun nema mataki sun ɗauka kan wannan abin. Yaushe za gan karshen wannan? Idan 'yan arewa sun kasa, wani da ya zo ya yi wannan jaran da muke bukata. Kuma abin da yake dame na shine, kun ga wannan talaka wanda aka kore shi daga gidajensu yanzu ko? Gobe idan aka zo aka ba su shinkafa, taliya da wayansu zanuwa haka, a ce wai ku zaɓi APC, da gudu da su manta da wannan abin da aka musu yau. Za su je su zaɓe su. Talaka kenan. Talaka yana da saurin mantuwa, kuma mutanen da su ƙara zuwa su muku wanda ya fi na yau. Allah ya taimake mu. To ga abin da za ku mana, idan kuna cikin wayannan mutanen, ku mana DM ko kuma ku kira lambar mu. In kuma kuna da labarin inda suke je, inda suke, ku kira mu ko kuma ku mana DM. Muna so mu dinga ba ku update, domin ba mu so gwamnati su manta da ku a inda kuke zuwa. Dole za mu dinga giya musu ga wayannan mutanen, mu san mene ma kuke ciki. Yauwa sai mu dinga yin bidiyoyi a kai. Ko dai muna so mu follow up, taya mu share wannan bidiyo.